abin da za ka yi ka sa Allah a gaba, Allah ya shige maka gaba, ka nemi taimakon Allah, ka nemi tsarin Allah, ka nemi kariya Allah, ka nemi Allah ya shiga. Kakka ɗauka ko ƙarfinka ko dabararka ko iliminka ko iyawarka za ta amfani ka, in babu taimakon Allah ba abin da zai kai labari. Wala ta'ajaz, kakka nuna gajiyawa, ka fara zuwa makaranta ka yanke, ko ka fara karatu ka tsaya, ko ka fara neman kuɗi, ko ana samu kai baka je ka samu ba. Dagewa ake ka kasa dagewa, tashi ake da ka kasa tashi, himma ake ka kasa himma. Ka bari duk kowa ya nisa a baka a baya, abokanka su taso, kowa wani ya karatu, wani ya kuɗi, wani ya ilimi, kai kana nan sai dai ka dinga roƙo. Kakka kuskura, wala ta'ajaz. To kaga an gina ka akan abu uku: alhirs, ihris ala ma yanfa'uka, wal isti'ana wa adamul ajzi. Sai ce wa in asabaka shay'un, ka gama plan ɗin ka zan kai kaza, sai kuma wani abu ya zo akasin abin da ka tsara.